faruwa ne? Kai! Wallahi tsautsayi ne ya girma. Ba da sani na ba wallahi shine wannan kwan ya faɗo na ɗauko mata da ko ne. Sawati. To kai ba za ka bata baki ba? A zan bata mana dan Allah madan ki haƙuri kin ji? This wannan na. Malam, ya ganin mace shi dai boka dey pass. He just put her for that girl oh, so he fall my head. Now they give me ankudi. What be ankudi? Hey! Dan Allah dan annabi ki haƙuri madan. I don't know, Sarah. Sam, you go pay me my money now. Pay me my money, oh. You don't hear me? Ki haƙuri madan. Eh? Pay me my egg. Pay me. Oh, okay. Wallahi madan. Oh, so you get money? Kudin adashi ne madan. Okay. Madan duk suna adashi ni ne uban adashin. Ba wannan kudin ajiya ne adashi muke yi dan Allah ki haƙuri kudin ajiya ne madan dan Allah. Pakam. Eh? Pakam. Pakam. Eh? Pakam. Pakam. Dashi. Ah, kai ka ce min pakam. I say fuck the egg.